Adam ni ne. Sai labari soyayya sai da tsari a samaniya ga taurari ni wata ke zara gare ni ki rike ki aje bar sauri lokaci zai zo da wurwuri mu tafi da juna ba kari za mu yi aure ko ban da jari yarinya mai tarbiyya halaye na ke kika sauya ɗalibi ne ni a gare ki dole na bi ki kuma na yi biyayya yanzu na san na ajja kaya zo mu je nemi ki siyayya duk abin da kike so zaki samu tun da kin nuna amana. Ai an san ni da ke duk wahala zan jure na dake zan kulla ko da zai tsinke zana jira ko da zan narke gana a baya ke ce a gaba na zan gwani ba mai kankan ba kin aje ni ne zan ba samsam ba zan ce na gaji ba daina mun kallon zautacce ita nake so ita mata ce kun ga abun zai daɗin kwatance ni da ke an san mun dace komai ai nufin Allah ne duk da dai wasu sun ki su gane wurina na nan a raina inda rai ni zan aure ki. Zan kwana biyu ban ganki ba hakan zai yi mini illa duk tsanani komai gajiya ta ke ce ke kau da kasala kawo hannunki ga azurfa ni sai ki bani tagulla in kin ce a'a ki sani lallai hakan zai yi mini illa zan kuka in dai na rasa ki ba zan kula wata ba in dai ba ki shi yasa nake riri taki domin na san amfanin ki mu je sai tani ki da duk rudani ce a ranki babu kamar ni a duniya zan ji san babu yani. Purchase your tracks today.